Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ce Fatima Musa Magaji. Yau ina so in yi jan hankali ne kan maganar 'ya'yanmu mata da maza. Abin da yake faruwa shine yawancin yaran nan na yanzu wayewansu ya wuce tunaninmu, ko kuma in ce yadda idanunsu ya buɗe ya wuce tunaninmu. Mafi yawanci muna musu kallon ga yadda suke, su kuma suna mana kallon ba mu san abin da muke ba. Wato abin da nake nufi shine wasu daga cikin 'yan matan nan are already sexually active. Su dai ba su da aure amma kuma ba su da bambanci da matan aure. To Allah Ubangiji ya ba mu iko 'yan matan nan su gane cewa wannan abu da suke ba wayewa ba ne. To akwai dalilai da yawa da yake jawo haka. Na farko akwai abin da ake kira urge. Wayannan 'yan mata su ma suna da sha'awa, tunda 'yan adam ne, suna ci suna sha, dole su zamanto suna da sha'awa. Shi yasa masu hikima suke aurar da 'ya'yansu da zaran sun ga 'ya'ya sun girma sun balaga, to abin da ya rage shine a yi musu aure. To amma Yahudawa sai suka shigo mana da wani tsari, wai sai su ce an sa yarinya auren dole, ko kuma su ce an yi wa yarinya aure da wuri, wato early marriage. To mu dai mun sani cewa ba irin tsari dai daga addinin musulunci, alhamdulillahi an tsara mana yadda zamu yi da 'ya'yanmu. In ma maganan aure ne an riga an tsara mana yadda zamu yi. To dole ne mu sani cewa wa'annan urge din 'yan matan nan suna satisfying kansu. Shi yasa wani lokacin zaki ga yarinya ga ta nan ba ta da kunya, ki rasa gane menene, ba don komai ba saboda yanayin buɗewan idanta. A matsayinmu na iyaye dole ne mu gane gaskiya, mu gane cewa yahudanci ba al'adarmu bane. Mai kokari mu bi tsari na addini, da kuma mu kanmu a al'adance akwai abubuwan da ya kamata mu bi. Magana na biyu, lalle idan har muna so mu sa 'yan matan su iya controlling urge ɗinsu, dole sai ya zamanto they are very busy. So rayuwa ne yanzu mun ɗauki masu aiki mun zuba su a gida. Ba na ce ba daidai bane, of course yanayin yadda muke yanzu muna da masu aiki, to amma sai ya zamanto gaba ɗaya 100% an bar wa masu aiki. Mu yadda muka taso mun tsara yadda in wance ta yi breakfast, wannan za ta yi lunch, wannan za ta yi dinner. In wance tana girki, to wannan ita za ta yi share-sharen gida da mopping. Amma sai ya zama yanzu 'yan mata sai dai su zauna su yi kallo 24 hours, in ba su kan waya suna kallo. Masu aiki suke aiki. Of course wayan nan da suke kallo definitely abin da zai amusing ɗinsu ne. Of course, to garin amusement ɗin nan dole sha'awa ya tashi. Idan kuma sha'awa ya tashi, dole ne a biya wannan bukata. Saboda haka a matsayinmu na iyaye dole mu sa 'yan matan nan su zama they are very busy, they are very productive, su zama sun iya sana'o'i, aikace-aikacen gida kuma su ma su kama su. Idan suka zama they are very busy, of course ba su da lokacin da za su ce har za su ji wannan sha'awar, ballantana su nemi ta hanyar da ba shi ba su ce za su yi satisfying wannan urge din. Kira da nake ga uwaye kenan. Bari mu dawo kan bangaren samarin mu maza. Mafi yawanci hankalin mu ke karkata kan 'ya'ya mata, muka manta da maganar mazan nan. Dole su ma su zama ana koya musu abin da ake kira sexual education, haka zalika su ma matan. Me nake nufi da wannan? Dan namiji shi ba zai yi ciki ba, ma'ana in ya je abin da zai ba shine zai yi ciki ba, wato ba zai nuna ba, da zamin ba za a nuna musu gaskiya ba. Mu yi kokari mu nuna ma 'ya'yan mu maza cewa biye-biyen 'yan matan nan da suke yi domin su je suna yin abin da ba shi ba, su kansu ba daidai bane. Mafi yawanci wannan aika-aika da ake yi yana rage wa mutum arzikinsa. Malamai sun yi mana bayanin duk illolin wa'annan abubuwa. Ya kamata mu nuna mu samarin mu cewa su rike mutuncinsu. Yadda za su je su lalata 'yar wani, to su ma suna da ƙanne mata, suna da yayyu mata, haka zalika wacce ta haife su mace ce. So duk wanda ya ci zarafin wata, to kamar ya ci nasu ne, kuma idan bai yi hankali ba shi ma za a yi wa nasa. Shi namiji, shi ɗa namiji ya san cewa shi protector ne, guardian ne ga 'ya mace. So dan yarinya ba kanwanka bane, ko kuma ba wai kun fito gida ɗaya ba, da zumi za ka rika abin da ba shi ba da ita. Saboda haka mu nuna ma 'ya'yan mu maza cewa duk inda suka ga 'ya'ya mata su tausaya musu, ba wai su mai da su wani sexual object dan dai kawai su ji daɗin su ba. Don Allah kira nake ga iyaye, dole mu nuna ma 'ya'yan mu mata da maza su san matsayin kansu, su yi kokari su rike mutuncin su, mu yi kokari mu fahimtar da su importance of chastity a rayuwarsu. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya kare mu da su da wannan sharri na ƙarshen zamani. Allah ya ba mu iko mu kanmu a matsayin mu na iyaye mu gyara. Allah ya ba mu ikon ba su tarbiyya da ya dace. Assalamu alaikum.